cin hanci har rashawa yau ya gane a ƙasa ta fanni na tsaro nan ma an sa himma a yi gyara ba tauye haƙin kowa mazaje da su mata haɗa kayi yau to duka mu za mu yi a yi gyara duka dai na san kun san har yanzu ƙasar mu tana wani hali kullum fama muke da wadda suke kaunar su ci zali wadda bukata ta su shine duka su tara daloli ba mu yarje ba kowa ya taba mana to a yi gyara fanni na tsaro ma baba ya tsaya sam da kafofi alhamdulillah akwai canji ana ta faɗa a kafofi dukkanin wata addanci bana to baba ya rufe shi da murfi duka mun shaida mun ji mun gani duka to ku rubuta ma to duka kun ji anan ma a cikin ikon Allah ya magance wasu da dama burin shi a kullum ya zamo talaka ya ji daɗi shi ma dukkan sakonni suna zuwa mana kan wannan alfarma yawan cuta duk sun ragu yau shi ne ya yi gyara asibitoci duka an gyara mana yau da iba matsaloli kayan aiki na zamani sababbi ga su a kwali ya ce matsalar ta kare insha Allah to ku rubuta harkar noma duka ya duba mana dan ceton talakawa a kuɗaɗe ga takin zamani to duka ya yi rabawa da abun feshi maganin kwari duka ya ishi kowa injina na ruwa dan noman rani ma domin talakawa wannan kiwo ya duba ya ce za a yi gyara ga dabbobi nan manya da ƙanana dan talakawa ga abincinsu na kiwo kar da a gansu a gonar kowa alhamdulillah noma kiwo ya gyara ku rubuta tilas ya yi gyara hanyoyi dogaye na kudu da arewa gami da saura tituna na da an fara duk dan ba mu mamora wasu ma ayatin tale an kare wasu yanzu kaɗan ne ya saura sannan hanyoyi ma na jiragen karya ce a yi gyara ganin sababbin jiragen karso ma aka jera da akwai masu amfani da lantarki duka sabin kira baba zai kawo kuma su ma ana ta aikin ko ku rubuta wanne ilimi baba a ya duba mana gashi a fili makarantu kankana har manya yau duka ba matsaloli ya kirkiri yan fawa a cikin education na yi misali domin karin koyarwa don ilimin yara na ya kauɗe salari na suna tafiya normal domin ya cire mu a hali wanne ilimi baba yana yin mamun ganshi a fili baba ya daure ko ta ina sandan ya rufe da mafuli domin gyara yake wannan duka mun gane ku rubuta baba ya duba shi ma duka yanzu ana samu duka ana yi musu alfarma ba shan wahala yanzu idan aiki ba kake yin nema musamman ma a ce in ka yi karatu ba shan fama cikin sauki matasa gashi a yanzu suna da girma ba zancen ruwa ka sani kowa ya san kafawa zai yi ma masu daukan salari na mutane dari har goma duka baba yau ya take so yana aiki ku rubuta fanni na ruwa ana jawowa ko ta ina a ƙasata duka yau mun yalwanta ruwan sha mun samu da wadata gadoji ma baba yana ta gini manya a ƙasata a kudu da arewan shi kan ko ta ina baya bambanta haraka na wuta duka nan ma ya ce za a yi gyara wutar lantarki
lantarki yanzu ta tsaya mana cartai karko, dama yana a cikin ajandun baba a can tun farko, ko ina ya haska gashi wutar lantarki to ku rubuta. Shi ne matsalar mu da farko, tunda baba ya gada hakan a ministan yanzu da kanshi ya dauko. Yanzu ba a sata ko cuwa-cuwa ko ban yayi karko. NNPC ta haɓaka domin aikin da ya dauko, duka mun shaida nan ma shi ya tsaya domin a yi gyara. Ayyukan da baba ya yi mana to ya fi karfin ma fanna irga. Ido mu hudu ne ya san kima komai nisan hanga, baba ya komai cikin ta kasar nan mun gode ku rubuta.